Ibrahim Bakar, ɗaya daga cikin limaman babban masallaci ya bakunce mu yau, kuma darasinmu na yau shine haɗin kan al'umman musulmai bisa Qur'ani da hadisi. Sannan kuma in aka samu akasin rashin haɗin kan ne zai biyo baya. Duk yau insha Allah Prof zai warware mana lecture namu. Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma thabbit janani wa ajri al-haqqa ala lisani. وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك من أن أبتال من تحتي بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. naji daɗi da mai gabatarwa ya bada isasshen lokaci na awa ɗaya saboda ya ce wani abu a kai ba zai rasa abin da zai faɗi a kan shi ba. To amma tsarin gabatar da muhadara a yanayi irin wannan wanda yake ba ko da yaushe yake maimaituwa ba, to ya kamata wanda zai kaddamar ya zama alal aqal akwai wata daraja ta tahdhir zihni, watan kwakwalwan shi ya shirya wa abin da zai kaddamar din. Idan ba haka ba koyaya maganan zai zo ba tsari. Komin muhimmancin sakon da zai kaddamar ba zai iya kuma kaddamar da shi a tsare ba. Don haka ina roƙon lokacin da aka sanar da ni an sharrafa ni da halartar wannan bigire domin kaddamar da muhadara ko faɗakarwa ko tattaunawa da 'yan uwa, da yake ba bani maudu'i ba, maudu'in da ya tafi cikin zuciyata na natsu da shi shine wajabcin kyautatawa akan kowane musulmi. Domin da yawan muna ɗaukan kyautatawa a matsayin wata alfarma da muke zaben wanda za mu yi mawa, ko a matsayin wata nafila wanda take zuwa ƙari ko daɗi akan farilla. To na so tattaunawa akan yaya kyautatawa yake a wajen musulmi da haskantuwa da faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, inna Allah yuhibbu li ahadikum idha amila amalan an yutqinahu. Allah subhanahu wa ta'ala yana son maɗayanku idan ya aikata aiki to ya kyautata wannan aikin. Har zuwa abin da ya faru na harin ta'addanci a kan jirgin ƙasan matafiya jiya da daddare da abubuwan da suka biyo bayansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya jikan wanda suka rasa rayukansu, Allah ya baiwa marasu lafiyan ciki, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta tashin kafaɗunsu. Allah ya tabbatar mana da dawwammamen zaman lafiya a ƙasanmu. Bayan faruwar wannan abin sai na ga cewa maudu'in da raina ya fi so kuma a lokacin ne magana a kai shine halin rashin aminci da kuma wajibin kowane musulmi a cikin wannan yanayin. Menene ya wajaba a kaina ni da kai a halin da muka sami kanmu na rashin aminci? To amma kasancewa an bani awa ɗaya, ina ganin babu laifi duka mawdu'ai uku ɗin a ce wani abu akan kowannensu. A yi min haƙuri, zan fara da wannan mawdu'in na ƙarshe wanda nake jin cewa yana da muhimmanci matuƙa, domin na'am idan muka kula za mu ga har ibada da muhimmancin ibada, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin alƙur'ani yana ƙaddamar da aminci akan ibada. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha al-balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ij'al hadha al-balada aminan sannan wajnubni wa baniya, wato ka sanya wannan ƙasan ya zama amintacce. Sallah a cikin ibadun addini, a waɗannan abubuwan da suke rukunin musulunci, ita ce rukunin da babu wani yanayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke wa bawa. Ba wani yanayi
wanda za a ce ga wannan yanayin ya sa an ɗauke wa bawa sallah. Na'am, mace a cikin yanayin jini da sauransu wannan daban. To amma duk da haka sai muka ji Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin ayatul khawfi fa idza ma'anantum fa aqimus salat. Har sallah tana bukatan aminci, tana bukatan itmi'ina. Idan muka koma ma za mu ga amincin nan gaskiyan magana imani daga aminci ne. Wato kalman imani asalin shi aminci ne, kamar yadda musulunci al-islamu asalin shi salama ne. Ko ga nan za mu gani a addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan wata ya fito, sabon jaririn wata, yana tambayan Allahumma inni as'aluka al-amna wal imana was salamata wal islama. Kuma shi yasa Allah subhanahu wataala ga yana ya jera cikin sunayen shi al-mu'minu as-salamu ko as-salamu al-mu'minu. Wato Allah shine as-salamu wanda asalin al-islamu ya samu asali daga shi, shine al-mu'minu wanda aminci ko imani ya samu asali daga shi. Saboda haka aminci lallai abu ne wanda yake ba za a iya wuce iyaka cikin sifanta muhimmancinsa ba ga mu'minai, cikin sifanta muhimmancinsa ga ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam. Bal za mu samu a hadisin Ammar ibn Yasir yana faɗa mana addinin musuluncin nan asalinsa yaɗa zaman lafiya ga dukkan halitta ne. Don haka ina ganin cewa magana akan aminci da hanyoyin samar da shi da wajibinmu ni da kai wajen tabbatar da wannan amincin, da me muka aikata muka rasa wannan amincin. Domin sanin abin da muka aikata muka rasa aminci shi zai ba mu daman ƙila gyarawa mu sami aminci. Abin da muka aikata muka rasa aminci bayyananne ne. So da yawa mutane suna samun ikhtilat da aka ce an bijire wa Allah ne. Sai ce ga ƙasashe wanda suke ba na musulunci ba ma addini, in tsageranci ne da saban Allah sun fi kowa, amma kuma suna zaune cikin aminci. To abin da yake faruwa, Allah yana da sunnoni kala biyu. Akwai as-sunanud diniya, akwai as-sunanul kauniyya. Idan aka ce as-sunanul kauniyya shine tsare-tsaren da Allah ya tsara ɗan adam ya rayu a bayan ƙasan nan a kansu. Tsare-tsaren zamantakewan ɗan adam da sauran halittun Allah a bayan ƙasa, sawa'un mutum ne, dabba ne, dutse ne, itace ne, ƙasa ne, sauran abin da Allah ya halitta a bayan ƙasa. To Allah subhanahu wataala yana neman bawa ya kiyaye waɗannan as-sunanul kauniyya din, kamar yadda yake neman bawa ya kiyaye as-sunanud diniyya. Za a iya samu idan bayi suka kiyaye as-sunanul kauniyya, Allah zai iya ba su aminci nisbi. Amma bawa ba zai watsi da sunnoni na addini, ya yi watsi da sunnoni na kauni sannan kuma ya sami aminci ba zai taɓa faruwa ba. Gane Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labarin alƙarya a cikin alƙur'ani ko wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa'adhaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Fakafarat bi an'amillahi anan ana nufin butulcewa ni'imoman Allah subhanahu wa ta'ala. Menene butulcewa ni'imoman Allah? Rashin aje su a yanda Allah ya tsara su. Allah ya yi maka ni'iman abu kaza, ka ƙi amfani da shi akan yanda Allah ya aje wannan ni'imar. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka ni'imar lafiya, ka ƙi amfani da ni'imar lafiyan a yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ka da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ku da ni'iman arziki, ka ƙi amfani da wannan ni'iman arzikin ta yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Kuma kamar yadda nace yanda Allah yake so din nan ya danganta ko a sunna ta kaunu ko a sunna ta addini. Ga nan Allah ya bamu labarin mutanen Saba, su ma dai irin haka. Laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa
fa arsalna alaihim sailal arimi wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa al-kafur watan Allah subhanahu wataala duk lokacin da aka bijirewa ni'imoman Allah subhanahu wataala, Allah ya mana ni'imomi muka bijire masu, muka kangare, muka yi amfani da su ba ta yadda Allah yake so ba, wajen domin Allah subhanahu wataala manufan shi da bayi guda uku ne. Manufansa da bayi guda uku ne. Manufansa da bayi akan watan abin da ya shafi janabin Allah subhanahu wa ta'ala, manufansa da bawa akan kai da kanka kai bawa ɗin, sannan manufansa da bawa a cikin alaƙansa da sauran abin da Allah ya halitta. Manufan Allah da bawa a janabin Allah subhanahu wa ta'ala shine tauhidi, kaɗaita Allah da bauta. Manufan Allah da bawa a kan kansa shi ne tsarkake zuciyansa ya zama nagartaccen mutum, ya kubuta daga dukkan munanan ɗabi'u da munanan halaye wanda addinai duka wanda Allah ya aiko suka zo domin tabbatar da watan kore waɗannan munanan da kuma tabbatar da kyawawa akan bawa shi kanshi, ya zama mai adalci sawa'un ga masoyi ko makiyi, ya zama mai faɗin gaskiya, ya zama mai riƙon amana, ya zama mare ha'inci, ya zama mare ƙarya, ya zama mare zalunci, ya zama mare riya, ya zama mare girman kai, ya zama ya sifantu da waɗannan sifofin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana, inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim shine tazkiya, gyara zuciya, mutum ya zama nagartaccen mutum. To manufan Allah akan ka kai da sauran abin da Allah ya halitta shine kulawa da ginawa ba rusawa ba. Manufan Allah tsakaninka da sauran al'umma shine idan kana siyasantar su ka siyasance su da adalci. Manufan Allah tsakaninka da duwatsu shine ka kula da su, karka barnatar da su. Tsakaninka don addinin musulunci kamar yadda muka sani, har ya mutum zai mu'amalanci dabba, ya zai mu'amalanci dutse da tsakuwa, addinin musulunci da itace, addinin musulunci ya koya wa musulmi. Shine ake ce mai imara ko umran, wato wanda har aka sami wani babban malamin musulunci a masanin ilimin hadara, ake ganin cewa ma ilimin umran ɗin gaba ɗaya shine baban wannan ilimin, watan Ibn Khaldun. Umran shine wato mu ce civilization, wato tabbatar da gina wannan ƙasan da Allah subhanahu wata'ala ya samar da ɗan adam akai, huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Mu tabbatar da gina wannan ƙasar da Allah subhanahu wata'ala da kuma tabbatar da halifancin Allah a bayan wannan ƙasar. Idan bawa ya bijire wa Allah a cikin waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wataala yake nufin bawa da shi, to babu shakka Allah subhanahu wataala zai jarabci bayi da rashin aminci, zai kwace amincinsa. Shine kamar yadda ya yi wannan ƙaryan, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan. Shine abin da zamu amfana da cikin la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Kafirci anan ba yana nufin kafirci da muka sani, kafirci na fita addini ba, kafirci na muqabil din shukr, watan butulce wa Allah a cikin ni'imomi. Shi kuma godiyan nan ba yanda muke zato, ko zaka dauki tasbih ka cika ka kewaya sau dubu kana alhamdulillahi alhamdulillahi, idan ɗabi'unka ba su zama godiya ga Allah ba, idan aikinka bai zama godiya ga Allah ba. Godiya ga Allah in ya baka arziki shine ka kyautata wa bayan Allah da abin da Allah ya baka. Godiya ga Allah in yi maka ni'ima shine ka shigar da ni'iman nan cikin abin da zai yardar da Allah. Idan bawa bai wannan ba, ko da ya dinga, shi yasa zamu ji Allah yana gaya wa alu Dawud ko i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Ku yi aiki, wannan aikin naku shine godiya ga Allah.
to ko yanzu kowannenmu ya san wani matsayi muke cikin aikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shin mun yi aiki don mu gode wa Allah a cikin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana? Shin mun gode wa Allah a aikace ko ba mu gode ba? Idan ba mu gode ba, kada mu mamaki idan Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce mu da rashin aminci. Kada mu mamaki. Ya za mu yi? Me ya kamace mu a wannan yanayin? Abubuwa ne da yawa, ba zan iya kawo su gaba ɗaya ba, amma abin da ba za a iya samun gaba ɗayansa ba zai hana iya bayar da gwargwadon abin da ya samu ba. Mafi muhimmancin abin da muke bukata shine ƙarfafa imanin mu tare da Allah subhanahu wa ta'ala, da ƙarfafa yaƙinin mu tare da Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne ya kawo mana ƙarshen wannan jarabawa. Tare da wannan ƙarfafa imanin kuma mu zama masu gode wa Allah akan sauran ni'imomin da Allah ya mana, domin shi ɗan adam ɗabi'ansa yana mantawa da manyan ni'imomi lokacin da Allah ya jarabce shi a cikin ƙananan abubuwa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da yake alkhitabu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wal muradu bihi ummatuhu, lokacin da al'ummar musulmi suka shiga yanayi na tsanani, da Allah subhanahu wa ta'ala zai faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wannan yanayin na tsanani mai gushewa ne, Allah bai faɗi haka nan ba, sai da yayi wa abin khalfiya, sai da aka yi wato muqaddima da tuna wa manzon Allah, ana tuna wa al'umma tarin ni'imomin da aka yi masu. Saboda haka kada su ɗauka wannan yanayi na wahala, su ɗauka kaman Allah ya manta da su, wal iyadu billah. Allah ya gaya mana alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, sannan ya ce fa inna ma'al usri yusra. Ainihin saƙon shine wannan, fa inna ma'al usri yusra. Amma kafin a isar da wannan saƙon, sai da Allah subhanahu wataala ya yi muƙaddima mai faɗi, yana tuna wa mu'minai tarin ni'imomin da ya masu, domin duk mutumin da ya bar godiya ga Allah, kamar yadda muka sani, ashukru qaidun ni'am, kuma duk mutumin da ya bar godiya ga Allah, to alama ce na cewa wannan ni'iman tana gab da gushewa. To saboda haka Allah ya tuna mana ni'imomin da ya mana, kar hankalinmu ya tafi kullum muna tunanin abin da muka rasa, mu kasa gode wa Allah cikin abin da Allah ya bamu. Abu na biyu, addu'a. Addu'a anan so da yawa mutane suna ɗaukan addu'a abu mai sauƙi, ko ka rika cewa ai addu'a kaɗai bai isa ba, ko makamantan wannan. Na'am, addinin musulunci bai ginu akan ka dogara da addu'a kaɗai ka ƙi aiki ba, amma addu'a girmansa a wajen Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana hadisin Ibnu Abi Shayba, takunu fitanun la yunji minha illa du'a'un ka du'a'il gharq. Watan fitintunu za su zo wa halitta, zamani zai zo, fitina za su taru su yi wa al'umma yawa, ba abin da zai kubutar da mutum daga wannan fitina sai addu'a irin addu'an mutumin da yake nutsewa cikin ruwa, gashi ya sami kanshi a cikin teku yana nutsewa, ya rasa abin da zai kama, irin addu'an da yake wa Allah, watan irin gaskiyan zuciyansa da komawansa zuwa ga Allah. To in ba addu'a irin wannan ba, watan addu'a da zuciya da gaske wanda ta nufi Allah, ba addu'a akan halshe ko zaƙin baki ko abin da aka je aka haddato ana azo ana yi kawai don burgewa, ko a don routine an saba lokaci kaza lokacin addu'a. A'a, ka zaɓi lokutan da ka san lokutan amsawan addu'a ne na Allah subhanahu wata'ala, tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala, ka keɓe tsakaninka da Allah, kai wa Allah kuka akan halin al'umma, kai wa Allah kuka akan halin addini, ka koma zuwa ga Allah gaba ɗaya. Kana neman Allah subhanahu wataala ya baiwa ƙasar ka zaman lafiya, kana neman Allah subhanahu wataala ya kiyaye addininka, kana neman al'ummanka. To wannan addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin ina zaton Muslim, ingantacce ne dai hadisi, yana cewa a'jazun nasi man ajaza an du'a. Mafi
gajiyawa a cikin mutane shine wanda har addu'a ma irin wannan ya kasa. Saboda haka dole ne mu koma zuwa ga addu'a. Abu na uku, aiki. Idan aka ce aiki ba ana nufin ayyuka na ibada kaɗai, sallah, azumi, zakka, hajji. Akwai ayyuka waɗanda suke kwantar da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna tahowa nake magana da ɗan uwa a hanya cewa babbar matsalarmu daga cikin manyan matsalolinmu, muna ƙoƙarin fuskantar yanayi extraordinary da approach ordinary. Wato idan kai wannan yanayin da muke ciki, har yanzu muna tunanin cewa ci gaba da ɗaukar nauyin maraya 1 ko 2 da nake yi, ko 3 ko 4, ko ci gaba da ba da 1/100 ko kila 1/200 ko 300 ko 4 ko 5 na abin da nake samu don taimakon addini. Har yanzu muna tunanin wai wannan yanayin, a wannan yanayin ma har yanzu wancan ba mu daina bikinmu ba da bukukuwan da muke yi, muna barnatar da kuɗi ba mu, watan ba wani abu wanda muka bari na comfort ɗinmu, kuma har yanzu muna tunanin cewa wai wannan yanayin ya wadatar. To gaskiya ba shine irin aikin da ake bukata ba. Aiki ake bukata irin aikin da sahabbai, mu koma mu ga yaya suke yi a yanayi in suka sami kansu a irin yanayi irin wannan. Sahabbai suna komawa abin da za su ci ba, kowa kawo nashi yake yi a hada, kowa duk abin da yake da shi sai a hada, saboda wasu ba su da shi, an shiga cikin yanayi na rashi, sai a hada, sai a rika ci tare, ana rabawa, kowa yana ci gwargwadon abin da yake da shi. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana hadisin Muslim, badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muslim, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Ku rigayi fitintunu wanda ga sunan suna zuwa kaman yankokin dare mai duhu, sun dumfaro sun nufo al'umma, ku rigaye su, ku tare su da ayyuka a nan, kyawawan ayyuka waɗanda za su sa Allah subhanahu wa ta'ala kila ya tausaya wa bayi saboda su. To a nan muna da rauni kwarai da gaske, wanda mun sani a waɗannan ayyukan kuma suke kwantar da fushin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayi. Abu na gaba, jan hankalin waɗanda haƙƙin wato kula da lafiya da kiyaye amincin al'umma yake wuyansu. Ba jan hankali da baki ba kawai, jan hankali da baki da kuma aikace. Menene jan hankali a aikace? Mun sani a man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi marahilihi, a ƙarshe wa in lam yastati fa bi qalbihi. Amma aƙallan abin da zaka iya yi a hudud ɗinka, sa ido akan wakilanka cikin al'umma, tabbatar da sun yi wajibinsu, tsayawa akan gaskiya, tabbatar da ka zaɓi shugabanni wanda suka cancanta masu kishin al'umma, tabbatar da ka tsaya ka ga waɗannan shugabannin ka taimake su da duk abin da kake da shi, ka bibiyi abin da suke yi, ko kun bibiya a matsayinku na al'umma, domin akwai ibadun da ba a yi ɗaiɗaiku sai a matsayin al'umma. To wannan mutaba'an wajibi ne a wannan yanayin. A lokaci ɗaya kuma tare da kyautatawa da tausayawa ga mabukatan cikin waɗannan jami'an tsaron, maimakon mu zama mu'amalar mu da su kushewa ne da zargi, musamman ƙanana jami'an tsaro waɗanda suka sarayar da hutunsu don hutunmu, da rayuwansu don rayuwanmu, mu ga zama masu kyautatawa gare su, mu zama masu tausayawa gare su. Na san da yawa a cikinmu da wahala a sami wanda bai san wani karamin soja wanda ya je ya rasa rayuwarsa domin kare ƙasansa ba, kuma kila ya san halin da iyalinsa suka koma bayan shi. Kada mu tsaya kan cewa ai wajibin hukuma ne kawai. Mu a cikin communities ɗinmu mai muke yi don nuna mun gode da wannan ƙoƙarin da waɗannan mutanen suke mana? Muna wani abu, muna ɗaukan
ɗawainiyan karatun yaransu, muna ɗaukar ɗawainiyan abincin iyalinsu, muna kulawa da su, muna taimakonsu, muna nuna masu godiyanmu akan abin da suke yi. Wannan ma dai nukta ce muhimmiya. To sannan a ƙarshe, saboda ina lissafin lokaci, a mu kula da watan rashin yaɗa jita-jita, rashin ɗaukan jita-jita da yaɗa shi, domin kamar yadda muka sani Allah subhanahu wata'ala yana ba da sifan mutanen da suke haifar da koma baya cikin al'umma. Yana faɗa mana a cikin alkur'ani, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. idan wannan ayar ta yi magana akan abubuwa da dama, wato laifi ne mutum ya zama da ya ji magana, kamar da yadda Allah ya gaya mana a suratul hujurat, ya ayyuhal ladina amanu ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ka zama mai yada, kana saurin yada labari na tashin hankali, kana saurin yada labari wanda yake kila baka ma san tabbacinsa da makamantan wannan. Abinda ake nema ka duka mu zama idanu masu taimakawa wanda suke kokari don tabbatar da zaman lafiya cikin al'ummarmu, mu zama muna ba da gudunmuwa domin ganin wannan mutanen aikinsu ya tabbata ta hanyar taimakonsu da duk abin da zai taimaka musu don isar da wajibinsu ga al'umma. Abubuwan suna da yawa, kamar yadda na ce zan raba minti 20-20, wannan ya ɗauke mu har wajen minti 35. Ina ganin waɗannan matakan da wasu matakai bayansu, amma dai muhimmin abin da za mu muhimmanta shine aiki da ya dace da tahaddi. Kada mu ɗauka idan a baya ana kwashe jami'an tsaro a je a tattara wasu ɗaiɗaiku saboda su manya ne a ƙasa suna da tsaro, ko a tattara a wasu unguwanni saboda matsayinsu. To yanzu halin da muke ciki ya wuce wannan halin. Hali ne da ya kamata a ce wato mun yi ƙoƙarin ya za mu yi mu kare al'umma, ya za mu yi mu kare ƙasa, ya za mu yi gaba ɗayanmu. Kuma bai ɓaci ba ni da kai mu ma mu ba da gudunmuwanmu, musamman wanda suke zaune a wuraren da yanayin tsaro ya taɓarɓare. Baya daga cikin addini ka tsaya ka miƙa hannu wani ya zo ya shahadantar da kai, baya daga cikin addini. Abin da addini ya koyar shine komin ƙanƙantan abin da kake da shi kai amfani da shi don kare kanka. Kuma Allah subhanahu wataala ya baka umarni ka nemi yadda za ka yi ka kare kanka. Idan waɗanda hukumar da wajibinta ne ta kare ka bata iya baka wannan kariyan ba yadda za a yi ka zauna kana jira ana shahadantar da mutane, ana kashe su, ana yattamar da 'ya'yansu, ana wulaƙantar da irdin iyalinsu, sannan kuma saboda wai ko a ce ko dokan ƙasa ko wani abu, akwai dokan Allah da ya ce faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi misli ma i'tada alaikum. Idan mutum yi muku ta'addanci to ku rama. Shi daf'us sa'il watan kare tunkuɗe wanda yake ƙoƙarin ta'addanci ga al'umma wajibi ne a addini. Bal wasu malamai ma sun tafi ba akan shi wanda ake wa ta'addanci kadai ba, har akan sauran al'umma. Ka ji an zo an kawo fashi, an kawo hari ƙauyen makwabtanku, ka shiga gida ka kulle ƙofa haramun. Ko an kawo hari gidan makwabtanka, ka koma cikin gida ka shige ƙarƙashin kujera haramun ne. Wajibin al'umma ne su fito gaba ɗaya su kare wannan sa'il ɗin. Ko da yake malamai sun yi maganganu akan idan kana ganin cewa kana da yanda za ka yi, shi wanda aka yi wa ta'addi shi kansa ko iyalinsa, ba wani uzuri da mutum zai bari yana zaune yana kallo ana ta'addanci ga iyalinsa wai ba yanda zai yi. Addini bai yadda da wannan ba. Wajibi ne ko za ka rasa ranka ka kare su, wajibi ne. Addini bai bar maka wannan kofan ka tsaya ka ce bayan da za ka yi ba, dole ne ka miƙe ka kare su da gwargwadon abin da za ka iya. Har
kudin kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya tambaye shi ce ya rasulullahi kana ganin mutum ya zo zai kwace kudi na manzan Allah ya ce karka bashi ya ce idan ya yaƙe ni ya ce ka yaƙe shi ya ce in ya kashe ni ya ce kana aljanna. Kudi ma kenan balle ird balle hayat. Saboda haka dole wannan tsoron, wannan istislam din, wannan wata miƙa hannu kaman raƙuma, dole ne al'umma su bar shi, su tashi a wuraren da suka sami kansu su kare kansu gwargwadon ikonsu. Kuma ina yawan gaya wa mutane, kuma wannan magana ya dace da irin wannan wajen, wato babu wani gari a cikin manyan garuruwanmu da idan attajiran garin suka haɗu suka ce suna son su ɗauki matasa masu shaye-shaye nan su raba su da shaye-shaye, su ɗauki mutum 1000 aiki, su rika ba su albashin 10,000 ko 15,000 ko 20,000 a wata domin su gadinsu. Babu garin da ba za a iya samun attajiran da in suka haɗu za a sami wanda za su ɗauki nauyin mutum 1000 ba. Babu gari a cikin Najeriya ƙananan garuruwan da ake wa ta'addanci da in aka sami matasa 1000 suka tashi za su kare garinsu ba za a sami canji a yanayin da ake ba. Babu. Amma shi kenan ana zaune, ni na tsira ina bariki ina Abuja, hankali na kwance, ‘ya'yana ko kuma ya kwashe yaran shi da iyalin shi ya kai su wata ƙasa ya ɓoye, saboda haka shi a wajensa yana lafiya. To wannan yanayin sai mun zo mun tashi mun san cewa ta'addanci akan al'ummarmu ba zai bar mu ba, saboda haka ta'addanci ne akan mu gaba ɗaya. Sai mun tashi. Wasu a ɗaya daga cikin jihohin arewa maso yamma din nan sun faɗa min cewa an ɗauke su an kai su daji, irin masu ƙoƙarin 'yan sa kai, wanda za ka ce kullum 'yan ta'addan nan in ana fira da su kullum ba su da matsala sai 'yan sa kai, wanda zai nuna maka lalle 'yan sa kan nan su ne suka kamata a ƙarfafe su. A bar maganan gwamnati ma, kaddara gwamnati ba za ta yi ba, mu da kanmu ya kamata a ce za mu iya ɗaukan 'yan sa kan nan mu taimake su mu karfafe su, kuma ɗaukan adadi mai yawa. Wani daga cikin, kamar yadda na ce, daga cikin jihohin nan namu yake faɗa min cewa an ɗauki 'yan sa kan nan ina zaton su 200 ko fiye da haka, aka shiga da su daji akan su yi aiki kan waɗannan 'yan ta'addan. Watansu 2 cikin na 3 ba a ba su ko naira ɗaya ba. Shugabansu ne ya kira ni yana faɗa mu wannan halin da suke ciki. In muna da ɗan yadda za mu tara masu ɗan naira 10, naira 20 mu aika ma iyalansu. Na tambayi wanda ya fi kowa sanin wannan maganan, wanda in haka ne ya sani, in ba haka ba ne ya sani a jihar. Ya ce lallai haka aka yi. Formality procedure ne irin na takardu ai kaza a fitar, aka sami matsala har aka kai wata 2 da wani abu ba a ba su ko naira ɗaya ba. Sun bar iyalinsu a gari sun tafi daji, sun sadaukar da rayuwansu akan abin da bai wuce 20,000 ko in ya yawa 30,000, amma an kasa ba su. Wani ya cinye ko wasu sun cinye kila misali, kuma suna ganin suna zaune lafiya saboda su inda suke suna da masu gadi. To kuma sannan muna ganin cewa a wannan jifan zai ci gaba da tsallake mu. Wallahi ba zai ci gaba da tsallake mu ba, sai mun tashi mun yi wajibinmu dinnan. Kuma shi farilla kala 2 ne, farilla kullum kala 2 ne. Akwai farilla akan ɗaiɗaiku, duk inda kaga farilla akan ɗaiɗaiku to abu ne in kayi in baka yi wa tsakaninka da Allah ne. Amma akwai abin da ake ce ma farillan jama'a, farilla ne akan dukanmu, dole ne mu tashi mu yi sa. Duk abin da yake farilla ne akan jama'a to yana da alaka da wancan umran din, yana da alaka da wancan khilafar ta Allah da ya sanya bayi a bayan ƙasa, watan wakilcin Allah din. Shine zaka ji fuqaha suna ce ma fardu kifaya. Yawanci an ce fardu kifaya sai a ji shi kamar bai da wani muhimmanci, in wani yayi ya dauke maka. Ba haka bane, ainihin sunan da ya dace da shi furudul jama'a,
farillan kowa da kowa wanda yake dole ne a tashi a yi sa gaba ɗaya. Kuma idan kaga duk inda kaga fardul jama'a al-furudul jama'iyya ko furudul kifaya, to zaka samu wani abu ne wanda in aka bar shi zamantakewan ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam a bayan ƙasa zai lalace. Saboda wajibinmu ne mu tashi mu yi wajibanmu na jama'a domin kare al'ummanmu. Kada mu saki hannu mu ce wajibin gwamnati ne bata yi ba, mu koma mu zauna ba mu da aiki sai zagi da tsinuwa da la'anta, ba zai mana amfani ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ina fata wannan mawdu'in mun dan faɗi abin da ya dace da lokacin da muke ciki a cikinsa. Kuma ina zato kamar yadda ce ni na zaɓen mana shi daga abin da ya faru jiya zuwa yau da abubuwan da ake ta yaɗawa masu tada hankali na halin da muke ciki. Allah subhanahu wataala ya bamu ikon farkawa mu yi wajibinmu a dukkan as'ida da mustawayat. Ainihin mawdu'in da aka zaɓa ko aka yi umarni da shi shine mawdu'in haɗin kan al'ummar musulmi. Haɗin kan al'ummar musulmi, so da yawa mutane suna kasa fahimtar ma'anansa. Idan aka ce haɗin kai sai su ɗauka ana nufin rashin saɓani tsakanin al'ummar musulmi. Abinda ake nufi da haɗin kai shine addinin musulunci yana da hima, watan yana da borders. Wannan himan nasa akwai himan da ƙetara su fita ne daga cikin da'irar musulunci. Al'umman musulmi a matsayinsu na al'umma, domin addinin musulunci in muka tuna addini ne wanda ya zo da ibada tsakanin bawa da Allah da zamantakewa tsakanin bayi da junansu kamar yadda muka kaddamar a baya. Addinin musulunci addini ne wanda ya zo in ka so ka ce da addini da daula. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama tun farkon shigowansa Madina, cikin farkon abin da ya fara, ko da yake malamai na hadisi suna da ta'an a cikin asanid, amma kila yawan hanyoyin hadisin wani sashen shi ya ceci wani sashi. Cikin farkon abin da ya fara shine abin da ake kira wasiqatul Madina, watan yarjejeniyan zaman lafiyan garin Madina. Manufan wannan shine akwai maslahohi da suka haɗa mu, wata akwai interests wanda suka haɗa mu tsakaninmu da juna, to dole ne mu zo mu haɗu mu kara wannan maslahan da ya haɗa mu. Haɗin kan addinin al'ummar musulmi ba yana nufin cuta ko zalunta ko ta'addanci ga waɗanda ba musulmi ba yana nufin tauye haƙƙin, don da yawa suna fahimtar haɗin kan al'ummar musulmi irin yadda waɗansu koma bayan musulmai suke yi, sai suna ɗauka kamar shi ne addini. Ya za mu yi idan mun sami dama wanda ba musulmi ba ya cancanta mu hana shi, wanda musulmi bai cancanta ba mu bashi? Ya za mu yi mu ture haƙoƙin wanda ba musulmi ba? Wannan zalunci ne, baya cikin abin da ake nufi da wahdatul umma. Abin da ake nufi da wahdatul umma shine mu san cewa addinin musuluncin nan akwai thawabit, akwai muhimman abubuwa wanda suke haɗa mu a matsayin mu na al'umma. Mu zo mu haɗu a cikin wannan abubuwan, kamar yadda wani babban malami yake faɗi, mu zo mu haɗu cikin abin da ya haɗa mu, mai wa junanmu uzuri cikin abubuwan da suka rarraba mu, abubuwan da suka raba mu na saɓani na fahimta, wanda yake galiban duk inda kaga saɓanin fahimta galiban tsakanin wato mafi yawa ɗaukacin al'umman musulmi, to zaka samu saɓani ne na fahimtar nassi. Kowannensu yana ƙoƙarin yardar da Allah ne da abin da yake ƙoƙarin ya fahimta, wato abin da ya fahimta daga faɗin Allah ne ko faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma kamar yadda nake yawan faɗi, shi ɗabi'an nassi, ɗabi'ansa, wato yadda nassin alƙur'ani yake da yadda nassin hadisi yake, hakan yake bi ɗabi'i, dole ne sai an sami saɓani na wajen fassara wannan nassin.
saboda ɗabi'an harshen larabci wanda malaman usulul fiqh suke kiran abin dilala. Koko a'a wani yana ganin cewa daga cikin hujja a cikin addini za a iya kiyasin wata hukunci akan wata, wani yana ganin ba za a yi ba, wani kila yana ganin za a iya aiki da aikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani yana ganin a'a sai sun yi ijma'i, wani yana ganin a'a za a iya aiki da aikin sahabban da suke garin Madina saboda garin Madina ne garin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu, wani yana ganin a'a ba za a yi ba, wani yana ganin a'a sahabi ɗaya ma idan shi ya ruwaici hadisi za a iya aiki da aikinsa, wani yana ganin ba za a yi ba. To ire-iren waɗannan saɓanin galiban cikin fahimtar nassi shine suke faruwa, kuma wannan tun farkon musulunci mun sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi maganganu waɗanda sahabbai suka fahimce su fahimta daban-daban, kowa kuma ya zama abin bayin shi lada, wato abin ma'jur akan fahimtansa. Ko hadisin la yusalliyanna ahadukum illa fi bani quraiza misali ne. Na'am, akwai mas'aloli na aqida. Idan aka ce mas'alan aqida, a ƙa'ida a asali malamai suna cewa ba a saɓani a matsalan aƙida, amma shi ma wannan ba kalma ce wacce take za a aike ta haka nan babu, watan za a faɗe ta haka nan babu ƙuyud ba. Har a matsalolin aƙidan tun a zamanin sahabbai ana samun saɓani. Domin misali za ka sami na Aisha da Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin suna saɓani akan matsalan ganin Allah. Ko? Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin a tambaye shi manzan Allah ya ga Allah ya ta ra'ahu. Sayyidatuna Aisha a tambaye ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, ta ce man qala anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Ko kaga matsalan ganin Allah matsalan aqida ne. To amma akwai abubuwa kuma tun a magabata an sami cikin malamai wanda yake duka matsalolin aƙida ne, cikin magabata wanda suka ɗauki janibin ta'awilin wasu nassosi mutashabiha da wanda suka ɗauki janibin tafwidi cikin waɗannan nassoshin, kowanne kuma suna girmama juna a cikin fahimtansu, kowanne manyan malamai ne na musulunci. Mu ɗauka yanzu galiban abin da ake faɗi misali ya shahara a matsalolin ayoyin mutashabiha irin waɗannan ayatu sifat, za ka ji wasu za su ce maka duk wanda bai itikadin wannan ba kila sai ta kai shi har su kai shi ma zuwa ga kafirci ko bid'anci ko makamancin wannan. To amma in ka zo tarihin musulunci daga ƙarni na 4 zamanin sa al-Imamu Daraqutni, sa al-Imamu al-Baihaqi da wanda suka biyo bayansu har ƙarni na 10 ko 11, dukkan malaman musulunci duka 9 bisa 10 na duk wani malamin musulunci da zaka ambata to mu'awwil ne fa a cikin ayatu sifat. Yanzu shikenan duka waɗannan malaman musulunci sun zama batattu. To abinda ake nema shine mu gane cewa addinin musulunci yana da ladubba na saɓani, ba laifi bane a sami saɓani, kuma a addinin musulunci ne kadai mutane biyu za su yi saɓani duka su sami lada. Babu wannan a ko'ina sai a musulunci, da wanda ya daidai da wanda ya kuskure duk suna da lada. Ko matukan akan ijtihadi suka gina ƙoƙarin fahimtansu. إذا اجتهد المجتهد فأصاب فله أجران وإذا اجتهد فأخطأ فله أجر واحد. واتمتكن أكن اجتهادي shi kuma ijtihadi akwai malaman da suka kai mukamin sa, ba kowane yakubayi ne zai tashi ya ce shi ma mujtahid ne zai yi ijtihadi ba. A'a, sai wanda ya isa makamin ijtihadi din. To duk mutumin da ya kai makamin ijtihadi idan ya yi ijtihadi ko da akan kuskure ne wannan ijtihadin nasa, abin a girmama wannan ijtihadin ne. So da abin da muke bukata shine mu san cewa la ilaha illallah ta hada mu. Al-Imam Al-Ghazali, ko da kafin shi kusan dukkan a'imma, a mafi shaharan wanda ya wannan magana a cikin wasiyansa shine al-Imam al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari. A wasiyansa yana cewa ina shaida maka ya Allah
zan koma zuwa ga Allah ba na kafirta duk mai kallon alƙibla. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya kalli alƙibla to ina itikadin shi musulmi ne, domin wannan la ilaha illallah nasa yaƙini ne gashi ya faɗa. Shi kuma abin da zan kafirta shi da shi zato ne. To shi kuma ka tabbatar da musuluncin mai cewa la ilaha illallah da kuskure, ya faɗi la ilaha illallah ka ce musulmi ne, ka tabbatar da musuluncin shi da kuskure ya fi maka zaman lafiya ka tabbatar da mutum 1000 kamar yadda malamai suke cewa, wanda suka ce la ilaha illallah 1000 da kuskure ya fi maka zaman lafiya akan ka fitar da wanda ya ce la ilaha illallah ɗaya daga musulunci da shubha. Dukanmu mun san hadisin Usama ibn Zaid wanda kaga girman musulunci, kaga girman suhuban manzan Allah, kaga girman asbaqiyya a musulunci, amma sai da yace na so a ce ban musulunta ba kafin rana, wato ban aikata wannan laifin ba, dan da bai musulunta ba kafin rana da bai aikata wannan laifin da ya aikata. Manzan Allah ya dinga maimaita masa aqataltahu wa qad qalaha, ka kashe shi duk da ya ce la ilaha illallah, ka kashe shi duk da ya ce la ilaha illallah. Yace sai da naji dama ban musulunta ba sai wannan rana, ban aikata wannan laifin wanda yake akwai wanda ayan suratul nisa'i ta sauka a kansa. Malamai suke cewa hadisai sun zo wanda ya kashe shi ma wani wanda ya ce la ilaha illallah, ƙasa ma ta ki karɓansa saboda ya kashe shi da shubha, yana ganin cewa kawai ya faɗa ne don tsoro, ya faɗa ne ittiqa'an saboda tsoron takobi. Ƙasa ma da ya rasu shi wannan wanda ya yi kisan ta ki karɓansa saboda girman laifin shi. Suraka yan uwa mu sani, wato akwai shahararriyar hiwar wanda take da ma'ana kwarai, ina yawan maimaita ta, na al-imam Ash-Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal wanda suka yi akan mai barin sallah. Al-imam Ahmad ya ce duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Imam Shafi'i ya ce kun ka daina, kalman kafirci ba wasa bane, ka daina jingina ma mutum kafirci. Ya ce ai ya kafirta saboda manzan Allah ya ce tsakanin musulmi da kafirci barin sallah. Ya ce to mun ji ya kafirta, mayar da shi musulunci. Ya ce ya yi sallah, ya ce yana kafirin, sallan kafiri me kuma amfaninta? Kafiri ne baka ce ka mayar da shi musulunci, ka ce kuma wai ya yi sallah. In kafiri ya sallah sai ta karbu? Ya ce haka ne. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya ce ai dama bai daina faɗa ba, wannan dama yana faɗi, sallah ce ya daina. Saboda haka mu kula, mu san cewa waɗannan manyan usul ɗin sun haɗa mu, wanda yake kuma ba wai ana samun shurut, watan zamewan kafa, ana samun zamewan kafa, ana samun nihal da milal wanda kafafunsu suka zame a ciki, amma malamai kullum suna bambanta abubuwa guda biyu: kafircin mu'taqad da kafircin mu'taqid. Kafircin abu kaza kafircin wanda ya aikata ba kafiri bane, domin hukunci akan wanda ya aikata abu ne da yake bukatan aje a sami alkali ya tabbatar da cewa wannan abin da ya aikata nan yana nufin shi i'tiqadan, wannan kuma ajimin alkali ne. Da haka yan uwa, babban abin da zai kawo haɗin kan al'ummar musulmi, babban abin da zai kawo wahdan al'ummar musulmi shine nisantan fitar da ma'abucin la ilaha illallah daga bodan musulunci. Bayan wannan muna da matsaloli na saɓani, amma malamai sun aje ladubba na saɓani a cikin musulunci. Kowane abu akwai ladubba na ilimi, akwai ladubba na akhlaqiyya na saɓani, wanda yake mun gani kuma tsakanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam an sami saɓani a cikin abubuwa. Mun bada misalin saɓani a matsala aqdiyya, amma wannan bai haifar da munafara tsakanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Na ga lokaci awa ɗayan da aka bani saura minti 2 ko 3, zan karasa da hadisin Abu Dawud wanda yana mana nuni da girman muhimmancin haɗin kan al'ummar musulmi.
nuni min tarafin khafi. Kafin nan a mutuna faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun wa atiullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru innallaha ma'as sabirin wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kada ku zama masu saɓani da jayayya da husuman da zai kai zuwa munaza'a, wata faɗa da juna da raba masallaci da wato juya wa juna baya da inkarin musulunci ko haka na wani sashen ku ga wani sashen. Idan kuka yi haka, fashal zai same ku, kuma ƙarfinku zai tafi, haibanku zai tafi, kwarjininku zai ƙare a matsayinku na al'umma, wanda shi ne hadisin Abu Dawud da ke gaya mana yushikul umamu an tatada'a alaikum kama tatada'a al'aklatu ala qas'atiha. qalu amin qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah qala bal antum kathir lakinnakum gutha'un ka gutha'is sayl yunza min qulubi aduwikum wa a'da'ikum alhaybatu wa yudha'u fikum alwahn, alhaybatu minkum wa yudha'u fikum alwahn. قالوا وما الوهن يا رسول الله قال حب الدنيا وكراهية الموت. wannan hadisi ne azim akan nuni zuwa ga waƙi'in al'ummar musulmi idan suka rasa haɗin kai, idan suka rasa thabat akan juzur ɗinsu da suke rike da su. ya ce al'ummu sun kusa su yi maku taron dangi, irin taron dangin da ƙatti mayunwata suke wa faranti tire kwanan abinci idan sun ji yunwa, irin wannan wawaso ɗin, to an kusa a fara maku wawaso. wasu sharkiyun, wasu garbiyun, wasu na tare da rasha, wasu na tare da amerika, ko misali wasu na kaza, wasu na kaza. al'ummar mu ta da'a alaikum, idan akan ku ne duk za a yi tarayya cikin yaƙanku. idan kuma suna can tsakaninsu suna yi, ko kuma wasu sun jana, kamata ta da al'aklatu ala qas'atiha. qalu amin qillatin nahnu yawma idhin ya rasulullah qala bal antum kathir lakin gutha'un ka gutha'is sayl. wannan kalmar tana buƙatan kowane musulmi, kowane ina nazariyar musulunci na zamantakewa kawai. sannan komin kankantan abu zai iya watsa mu. gashi kana ganin shi kamar dutse a cikin ruwa, amma in ka nemi ruwa ka watsa mashi sai ya watsi, ko ruwa in ka ɗiba ka watsa mashi, saboda babu tamasuk tsakanin ajzaɗinsa. lokacin da aka ɗiba mun na awa ɗaya ya riga ya yi a samun haƙura haka nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da abin da muka ji, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ci gaba da tattaunawa da kuma ɗaukar mafi alkhairin abin da muka ji. ba na faɗa ne don na fi ku sanin abubuwan ba, illa dai kawai karamci ne daga wajen ku, kuka zaɓi cewa yau ni in zauna akan wannan kujerar domin jawabi. wata rana kuma za mu zo mu taru domin jin wasu daga cikinmu. wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. wa alaikum salam wa rahmatullah. wato wannan hadisin da malam ya kawo karshe shahid a kansa ba dan lokaci ba, shi karan kansa hadisin laccan karan kanta, domin ya dace da halin da muke ciki. shimfidan da ya yi na farko na yanayin tsaron, yanzu haka muke. don yanzu ko da mutum ya tunkure ka haka, wani na kusa da kai ba ruwan shi. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. to yadda muka sami kanmu kenan, mun zama kaman kumfan teku, inna lillahi ba wani ma'ana. haka kuma a jimlace yadda muke haka, babu taimakekeniya tsakaninmu. wato abin takaicin yawan kukan da muke yi tsakaninmu za mu iya warwarewa, kuma bisa ga hadisai da ayoyin da Allah ya saukar mana, amma bisa wani dalili na shari'ar Allah ya ba mu ikon da ya gyara. amin ya Allah, amin.
sannan kuma na biyu insha Allah za mu ba malam dama ya karasa, amma saboda yanayin da muke ciki yanzu sai dai nan gaba ko da bayan sallah ne. Allah ya saka da alheri duk da short notice, amma dai mun fa'idantu da abin da professor ya isar mana. Allah ya ba da lada, Allah ya kara mu malam lafiya da sauran al'umma musulmai gaba daya. صلوا على النبي الكريم. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وأجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.